bamu. Why are you running? Ku mana subscribe ku danna mana alamar ƙararrawa. Na ya samu. To abincin naka ne? Kuma abincin da zan yi loma biyu ko uku. Menene dan nayi kai da kaya ai duk mallakan wuya ne. Bai zama dukan mallaka wuya ba. Ba ruwanka da abinci na. Kai ma in kana so je ka siya. Yanzu kai abincin naka ba kamar na bane. To ka aje? To in ban ajiye ba, me dan na ci abincin ka Khalid? Yawwa. Yanzu haka za mu yi da kai. An yi ma ba ma za ba an yi. Ka je ka sai naka kawai. To kai da kaya ba duk mallakan wuya bane ba. Ya zama. Yanzu kai abincin naka ba kamar na bane. Wannan in ana magana wannan kawai ba wani maganar ko ka samu wannan magana ce ta ci. To na banne ne ko loma. Ba za ka yi ba ka taba mun abinci. Ha ba. Yau kuma kenan? Koyaushe ne. Koyaushe ne tunda baka A bamu. Me za baka? Bamu. Me za bamu? A bamu. Kamar ya baka? Ba. Abinci yake magana mana. Tunda mu ka hana mu abinci, kaga ko shi ka dauka ka bashi. Shi ya kuma dai yana jin abincin kuma za mu kan bashi. A bamu. Why are you running? Mahaukatan banza mahaukatan wofi. What? Dauka ba ni da hankali. Kashe kai na an ja muku wahala. This man. 70. Oh, son, before.